Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku dai, fatan kuna lafiya, sannun mu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kamar yadda aka saba muna kawo muku update suka shafi mining, airdrop, referral program da dai sauransu, har hanyoyin samun kuɗi a online. To yan uwa, yau ma na zo muku da wani na zo ne in muku bayani akan yadda ake connecting wallet a Paws kenan, wanda ya fito kwanan nan, wanda kamfani wanda daga Netcoin da su Docs ya fito, wanda da ake maganansa, wanda a yanzu suna da users da dama bayan ko sati ɗaya ba su cika da fitowa ba. Gaskiya in dai ka san kayi losing na Docs, sannan kayi losing na Netcoin, sannan kuma kayi hamster combat ba su baka wani abu ba, to gaskiya insha Allah ga inda zaka fanshe abubuwan da ka rasa a baya, wato in ka riƙe wannan hannu biyu kenan. Gaskiya yanzu a yanzu bamu da project ɗin da ake magana a kansa kamar shi gaskiya, domin ya zo da wasu tsarurruka daban wanda suka zo da abun mamaki, sannan kuma ake sa tsammanin za su yi abun da ba a yi tsammani ba. Insha Allah za a samu alheri da su. To ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel nawa mai albarka, ka yi subscribe, sannan ka yi share domin ƴan uwa su amfana, sannan ka yi liking. Hanyar da na kawo mana yau shine yadda mutum zai connecting wallet, sannan ya samu token guda, ya samu coins ɗinsu guda 3000. Shi yasa na ce bari, wasu suna tambaya na akan yadda ake connecting wallet, ce to bari in samu lokaci in yi bidiyo na musamman domin ƴan uwa su ga yadda ake yi, sannan in ka yi connecting wallet ɗin za su baka coins ɗinsu guda 3000. To ɗan uwa, kar a manta dai a yi subscribe, a yi liking, a yi share. Bari mu je cikin Paws ɗinmu, nuna muku yadda za ku yi. Misali da fari, in ka buɗe shi, Masha Allah, kamar yadda kake gani in ya buɗe maka fuska kamar haka. Yanzu idan kun lura, ina da misali ga nan coins ɗin guda 5587. To in na je ne wannan tax ɗin, in na je ne connecting wallet, za ku ga za su koma 8587. Don wa hanyar da za ka fara bi da fari idan za ka yi connecting wallet, ga guri nan da aka sa connect wallet, shi za ka taɓa. Sannan ga guri nan, sannan ga guri nan da aka sa tonkifa, shi za ka taɓa. Yawa zai kawo ka cikin tonkifan ka kenan. Yawa kamar yadda kake gani, wannan gurin inda aka sa connect wallet, shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa shi, dama in ka seta shi da tumfirin in ka zai ce ka sa tumfirin, sai ka taɓa shi. To kamar da kuke gani, masha Allah, yanzu wallet ɗin mu ya riga da ya connecting normal, ya riga da ya connecting. Za mu koma cikin shi wannan Paws ɗin. A nan gurin za mu ɗan jira shi, ya hau kenan. Yawa masha Allah, kamar yadda kuke gani a sama nan gashi ya nuna mana wallet ɗin mu na tonkifa ya hau kenan, ya yi connecting. Sannan kamar yadda na gaya muku, daman tokens ina zai da 8000 da wani abu. Idan kun duba gashi ne yanzu 8587, sakamakon na je na yi connecting wallet ɗina. Masha Allah, to wannan ita ce hanyar da za ka bi ka yi connecting na wallet ɗinka lafiya lau, sannan ka samu tokens guda 3000.
wannan shine ƙarshen bidiyon kenan. Ku kasance da ni a koda yaushe, sannan ku yi like, ku yi share domin 'yan uwa masu amfana su ga yadda za su yi connecting wallet ɗinsu. Na gode sosai.